SYC Multimedia Limited. Sunana Hauwa Mero a cikin shirin al'ummata. Ke Indo, me na ji kina cewa yanzu? Har ni za ki kalla ki cewa 'yar matsiyata, ga kinan babbar 'yar matsiyata. Shirin al'ummata ya zo muku da sabon salo, musamman wajen faɗakar da iyayenmu ta hanyar aurar da yara ƙananu mata irinmu. Nan da ɗan ƙanƙanin lokaci a riƙa yabona a ce na iya riƙe amana. Ba na son a bani riƙon amana in yi wasa ta samu matsala. Shirin al'ummata ya samu ƙwararru wajen gudanarwa da faɗakarwa da nishaɗantarwa a cikinsa. Ni ce nan na dake shi. Idan akwai mai magana kuma ina jira. Takayya ta Allah, kana zaune sai Allah subhanahu wata'ala ya kawo mai saka maki kin ga dai yar cikin kice a tsaye a gaban ki take gaya miki magana. Auke? Hakke ce kike cewa ke ce kika mare shi kika daukar min dan wace ce ke to? Shirin al'ummata zai fara zuwar muku duk ran Lahadi da misalin karfe 8 na dare a YouTube din Hadiza TV. Aba Audi, ya kake mana irin wannan mummunan fata? Ka san kaf ƙauyen nan babu wanda nake so na aura kamar kai. Mu kasance da ku don ranar Lahadi, mu kalla tare da ku, kar ku bari a ba ku labari. Shiryawa Sani Yusuf Kandi, ba da umarni Ali Kumza tare da haɗin gwiwar MSL Gashash. Al'ummata na nan tafi a YouTube channel mai suna Hadiza TV.